Mahmoud MG on the beat. Barazana ta ragoce na shaida jarumi bai san tsoro ba, masu yankin layi kun sare bishiyar ba ku tonewa ba. Rabbi ne ya yi harshe na don hakan ba za na gina zance ba, ko da sara suka sai mun fada shiru ba ta zama tsoro ba. Zahiri mun shirya domin karo da ku ba mu sarewa ba, ga ruwa ya gare yau dan kada a dole ya zama togawa. Wanda ke zagin Nijar na fada da gari shine wawa, ku kuma masu bakin baki ku yi a sannukar da ku doke garwa. Jahili marshin addini da tarbiya bai gane kowa, dole masu fahimta za su yi kira abin nan ba wasa ba. Je ka gyara kasar ka kasa ta ba za ka zo ka yi mulki na ba. Na ji na kuma ɗauka Nijar kasar Sahara ce ba wai ba. Ni cikin ta na zo na taso da tarbiya ban renawa ba. Ba mu zagin gwamna bare shugaban kasa ba mu san wannan ba. Je ga fannin wasanni kun fada wai ba mu da sutin can ma, sanda za ku fahimta in kun matsa dole ku fada koma. Inda masu bukatar sai mun gwada ku zo ban sarewa ba, tun azal mun gane fatan ku dai kasar mu ta koma baya. Yaro yaro ne bai san wuta cikin takwai zafi ba, wanda yayi maka rana shi za ka fandare ma tun baka kai ba. Barazana ta ragoce na shaida jarumi bai san tsoro ba, masu yankin layi kun sare